ni ban ga watan nan ba yana ta ina ko ta idan wani ko ta muku ta lafiya? Wata take gani. Wata? Wata? Ina yake an gashi? Ba gashi ba? Ina kallon wata. Na suke kallo, na ke gabas, na ke gabas, na ke gabas. Ban ta ba ka ji ba. Na suke kallo. Duba, wata take gani. Na gai can, gai can. Gai can, gai can, gai can, na gaji. Na gaji. Gai can, gai can, gai can. Na fi ni da makaho ne ni amma na fi ina gani. Ta zuciya nake gani. Gai, gai, gai. Uwar me ka gani? Wata ya ga wata. Uwar me ka gani? Wata. Wata. Mun yi kusan awa daya a nan gurin muna kallon kai malam ana tsina uwar mai gariya a gidan uwar ba mun kai kusan miki awa 30 a nan gurin ba mu ga koyo ba ka zo ka ce mana ka ga wata uwar me ka gani ana son ba ya gariya ka ci uwan ga an ga mai yayi gariya ka ci mai an ga mai yayi gariya an gaya ma gari ya kashe